dey sweet if I no dey with you. Somebody call the police, oh, call the police. Somebody call the police, oh, Obiageli carry my go, carry her on away. Somebody call the police, oh. Daga ina? Unguwa na fito. Unguwa. Zan iya ganin takardunka? Takardun mota? Takardun mota. Haka muke so. Don wasu ana samun gardama. Allah an bi ko sato mota haka yi. Zan ganin driving license naka? Driving license. Hakuri za ka yi aiki na nake faran ka dade. Akwai primary certificate naka don ban ganta a cikin nan ba. Primary certificate? Primary certificate. Ana so ka nuna min fa komai kana da shi. Akwai indigin letter ka? Indigin letter? Indigin letter ranka dade. An bani minti biyu ko? Na zuwa. Ranka dade. Ranka dade. Haka yake dai na. Ba wani dan kama shi da yawa don komai yana da shi yalla bai. Komai kuma? Komai da ka sani ga sunan. Komai da ka sani yana da shi. Duk takardun yana da su, duk takardu komai na tambaye su yana da shi. A ƙarya ke. Allah kuje. Yalla bai zaka yi fitowa. Kai komai kana da shi? Ba ga shi ka gani ai ga takardu sannan kuma na bada ID card ɗina, na bada driving license. Primary living certificate naka duk yana ciki. Primary living certificate? Yana ciki shi ma. Duka. Kuma na ga kana tafiya ka da mota. Ofisa ai mota ta ce. Bai sai na ga dama zan dauki wani a ciki. Unguwa na fito kuma zan je gida ni kadai ne a cikin mota. To in ka hatsari kuma zai kai gawan ka gida. Ofisa in ne hatsari wa zai kai gawa na gida? Na ga kai kadai ne a ciki. Kafin in baro gida nayi addu'a. A yanzu haka a cikin addu'ar da nayi akwai mala'iku sama da 70,000. Sama da 70,000? A cikin wani karamin mota? Overload. Ai overload. Shiga mu je. Ba wani magana shiga sai mu je can da Sama da 70,000. Domin samun ire-iren bidiyoyin namu na ban dariya, ku kasance da Jala Comedians Jalingo. Idan kina ko kana buƙatar ire-iren bidiyoyinmu, za ku iya tuntuɓa mu ta wannan layin. 081019993 ko kuma shafukanmu na yanar gizo kamar haka: WhatsApp, Facebook, YouTube. Farin cikin ku.